Azad Episode 2. Yaya Aminu ya saki baki yana kallonsa, ya kalli Ammi ya ce, To fa Ammi, wa ya taɓa ɗan lelinki? Na ga ya ƙara haɗe rai. Ammi ta yi murmushi ta ce, Shi da mahaifinku ne, da alama an masa abin da ya taɓa zuciyarsa. Maganar dai ɗaya ce wacce ka sani, aure. Yaya Aminu ya faɗa, Ammi ta gyaɗa masa kai. Allah ya shirye sa, bari na je mu gaida da Dad. Ok, ya nufi dining wajen da Dad yake zaune yana ɗan wani aiki cikin wayarsa. Yaran suka dawo wajen Ammi. Azad yana isa ɗaki banda Zarya a ɗakin ba abin da yake yi kamar zai tashi sama. Zuciyarsa sai tafasa take akan ɓacin rai. Yadda yake ji shi wallahi ba zai iya tsayawa da wata mata ba da sunan soyayya bare kuma har ta kai ga su aure. Har ta kai su ga aure ba ma soyayya ba ko tsayuwa da mace baya son yi. Amma shi ne Dad zai yanke wannan hukunci shi gaskiya ba zai yi aure ba. Nur kuma dan tana faɗin a kai ta wajen mominta ga su Ruqayyah da Husna ai ba ga su Husna da Ruqayyah ba ai sun ishe ta ɗebe kewar mahaifiyarta. Ya numfasa a zahiri ya ce za mu yi magana da Ammi na san za ta fahimce ni ita. Toilet ya wuce ya sake wanka ya sauya kaya sai ƙamshi yake zubawa kamar wanda aka yi ma ɓarin turare a jikinsa. Ko da ya sauko ƙasa ba kowa duk suna sama sai mai aikinsu da ta fito daga kicin wucewa ya shige motarsa ya bar gida. Dad na zaune a ofis ɗinsa sai faman aiki cike wasu takardu yake saboda yau za a zo amsar su baya so a zo amsa ba tare da ya kammala aikin ba. Knock ɗin ƙofar ɗin aka yi. Ya ɗan jima sannan ya bada izinin shigowa. Daddy ne ya shigo hannunsa riƙe da wasu fayil ya ce sa an gama aikin. Ok, ya karɓi fayil ɗin ya duba ya ce you can go. Thank you sir. Daddy ya juya har ya kai bakin ƙofa. Daddy ya kira sa ya dawo ya ce please sit. Daddy ya zauna. Daddy ya dakatar da aikin da yake yi. Ya mayar da hankalinsa ga Daddy ya ce 2 days ba mu gaisa ba. To ya gida ya iyalai? Daddy ya yi murmushi ya ce wallahi alhamdulillah duk suna lafiya ya wajen ku. Alhamdulillah sai kuma ya duk suka yi shiru. Can Daddy ya ce kana da 'ya mace babba? Eh Daddy. Daddy ya washe baki ya ce eh ina da dan aƙalla tana da shekaru 20s a duniya. 20 years a duniya. Ah masha Allah. Ya sunanta ne? Ya sunanta ne? Sunan mahaifiyata ne amma muna kiranta da Ummi. Allah sarki, Allah ya albarkaci rayuwarta. Amin sa. Bara na ci gaba da aikin nan kafin su iso. Ok sa. Daddy ya miƙe. Daddy ya ce oh na manta please ka sanar da PK ya sanar after prayer akwai meeting su ɗan jira kafin su je lunch break. Ok, Daddy ya wuce ya fita. Dad kuma ya ci gaba da aikinsa. Bayan sun tashi daga aiki Daddy sai da ya koma gida ya riƙa tunanin tambayar da shugabansu ya yi masa. Bai dai sanar da kowa ba. Mommy zaune a falo tare da Basma. Ummi ta je wajen party tare da ƙawayenta. Alisha kuma na ɗaki. Sallamar da ake ta yi ne ya sa Mommy ta ja tsaki tare da amsawa. Ta ce waye ne duk da ta gane muryar matar. Amina ce matar ta faɗa. Mommy ta ce Basma je ki buɗe ƙofar. Bubbuga ƙafa ta yi. Ni Allah Mommy ba zan iya ba. Ina zaune ina kallo zaki wani ce na je na buɗe ƙofa. Ke ki tashi ki je da kanki ki buɗe. Haba mai da wuƙar yi haƙuri. Alisha na'am Alisha ta fito. Mommy ta ce ta je ta buɗe ƙofa. Ta wuce ta je ta buɗe. Matar da ta gani ne tsaye ya sa ta saki murmushi ta ce mamma ta faɗa jikinta ta rungume ta. Mamma ta ɗago ta tana murmushi ta ce su shiga daga ciki. Tana riƙe da hannunta suka shiga. Sai tsakiyar falo ta saki hannunta ta samu waje ta zauna. Alisha ta zauna ƙasa gefen ƙafafunta tana jin wani irin farin ciki na ganinta. Gaisawa suka yi da Mommy. Mommy sai wani shan ƙanshi take yi. Mamma ta jima zaune a falon. Kiran sallar da aka yi ne ya sa ta ce ma Alisha ta taso su je ɗakinta su yi sallah. Sai da suka yi sallah bayan sun gama Alisha ta fito ta je kicin ta ɗauki plate ta buɗe fridge ta ɗauko ruwa da lemo guda 2 ta fito tana fitowa sai ga Mommy ta bi ta da wani mugun kallo. Alisha ta sunna kanta ƙasa. Mommy ta ce duk wannan abun da kika ɗauka Obama za ki kai ma. Wallahi idan baki koma kin rage su ba zan wanke miki fuska da mari. Shashashar banza kawai.
Momi ta juya ta wuce, Alisha ta koma ta mayar da lemon guda ɗaya ta kai ma mamma. Ta yi kwance saman jikin mamma ta ce, Mamma na yi kewarki sosai, kullum ina son na je wajenki. Ba wani, ba wani nan, ai ba ki yi kewana ba, da kin isko ne. Ni da na damu, ai ga kin ga na kawo ƙafafuna, rabon da na ganki tun sallah fa da kika je. Idan na kira waya kuma ina son magana da ke ba a ɗagawa. Wai me ya samu wayanki? Ta lalace kuma ba a gyara miki ba ko a siya miki wata ba? Alisha ta yi shiru don abin da ba zai yiwu ba ne amma mamma take faɗa. Yanzu ba ma wannan ba, me yake hana ki zuwa wajena? Mummy ba ta bari na ina zuwa ko ina, daga makaranta sai gida, sai kuma idan zan je cefane. Cefane fa? Eh, ke kike zuwa cefane ne? Ina ita mai aikin ku, tare muke zuwa. Ok, har yanzu kina karantarwa kenan? Eh, Allah ya taimaka. Amin. Alisha, na'am, ta amsa muryarta da alamun bacci take ji. Idan na tambaye ki, za ki faɗa min gaskiya? Eh. Alisha, ni za ki, me yake damun ki? Ba abin da yake damuna mamma, me kika gani? Alisha, ni za ki ce ma ba abin da yake damun ki? Ni fa mahaifiyarki ce, kuma ba haka na san ki ba. Duk wanda ya san ki ya san ba haka kike ba. Duba ki ga yadda kika rame. Alisha ta kalli jikinta ta ce, ni ba abin da ke damuna. Ki dai ce ba za ki sanar min ba Alisha. Kin sauya sosai, ban san ki da zurfin ciki ba. Alisha da na sani ba ta ɓoye min komai, amma yanzu mamma ta faɗa tare da yin shiru. Idanun Alisha suka shigo da ƙwalla ta ce, ni ba abin da nake ɓoyewa, ta faɗa muryarta kamar za ta yi kuka. Idan ba kya ɓoye min komai, ai da kin sanar min. Ko ita rufe baki ba ta yi ba, Alisha ta fashe da kuka ta ƙanƙame ta, tana kuka mai ban tausayi. Mamma ta shiga rarrashinta tana bubbuga bayanta har ta yi shiru, ta lumshe idanunta, daga haka bacci ya yi awon gaba da ita. Saman jikin mamma ta gyara mata kwanciya tana shafa kanta, ita ma baccin ya ɗauke ta. 4:10 mamma ta farka, ta zabura. Alisha baccinta take hankali kwance, mamma ta shafa fuskarta tare da kiran sunanta. A hankali ta buɗe idanunta suka yi ja alamun bacci. Mamma ta sakar mata murmushi ta ce, tashi mu yi sallah. Ta turo baki ta miƙe, mamma ta shiga ta yo alwala, ita ma ta je ta yo. Suna gamawa mamma ta shirya za ta wuce. Alisha ta saka mata kuka. Mamma ba ta tsaya biye mata ba don ta san idan ta biye mata za ta kai kusan magrib. Kuɗi ta ciro 10,000 ta miƙa mata ta ce ta siya wani abu. Alisha na kuka ta fito don mata rakiya. Mummy na zaune a falo tana cin abinci, ta ɗago ta ce, ashe kina nan, na zata kin wuce tun ɗazu. A'a, yanzu zan wuce. Ya yi kyau, Allah ya sa an shuka abin kirki. Mamma ta yi murmushi ta ce, sai an jima. Mu jima da yawa, mamma ta wuce. Kusan wata ɗaya da sati 2 da maganar Dad da Azad, amma ba wani bayani a wajen Azad. Dad ya zuba masa ido ne kawai kaɗai ya san abin da yake shiryawa. Misalin 12 na rana, Daddy na zaune a falo tare da Mummy. Kasancewan yau weekend ce, ba aiki. Mai gadi ya yi sallama cikin falon. Ya shaida ma Dad ya yi baƙo, yana waje yana jiransa. Daddy ya taso ransa a ɗan ɓace saboda ya tsani sai yana zaune yana hutawa a tada sa. Gashi kuma shi bai yi da kowa zai zo wajensa ba. Ya fito har harabar gidan bai ga kowa ba. Ya kira mai gadi ya tambaye sa ina baƙon. Yana waje cikin motarsa Alhaji. Mai gadin ya faɗa cikin ladabi. Ok, buɗe musu gate su shigo. Da sauri mai gadi ya wuce ya buɗe gate. Wata ƙerarriyar mota ce mai masifar kyau da ɗaukar ido tsaye gaban gate. Driver da ke cikinta ganin an buɗe gate ɗin ya sa ya kunno kai motar ciki, ya nemi waje ya yi parking. Da sauri ya fito ya buɗe mazaunin baya wanda mai gidansa ke zaune. Daddy ya saki baki da hanci don son ganin kowaye a ciki. Baki ya buɗe irin na mamakin nan, ganin Dad ne ya zo gidansa. Abin ya ba sa mamaki ta yadda aka yi ya san gidansa. Nufin wajensa ya yi, fuskarsa ɗauke da murmushi. Shi ma Dad haka ya ba su hannu suka gaisa. Daddy yake, ranka shi daɗe, kai ne a gidana? Bismillah mu shiga ciki. No, ba sai mun shiga ba, nan ma kawai ya yi. Haba don Allah ku shigo daga ciki. Ba girman ka bane tsayuwa a nan. Kar ka damu, nan ɗin ya yi. To haka za a yi, ba komai. Ok, bara na samo mana abin zama.
Dadi ya faɗa tare da kiran mai gadi ya je ya ɗauko musu kujerun roba masu tsayi ya aza musu a cikin harabar motocin suka zauna. Suka ƙara gaisawa. Dadi ya yi shiru ya rasa yadda zai yi ya fara magana. Dadi ganin shirin ya yi yawa ne ya sa ya ce sa ka yi shiru baka ce komai ba. Dadi ya ɗan murmusa ya yi gyaran murya ya ƙara gyara zamansa. Ya kalli dadi sa da kyau ya ce dole ne ka ga na yi shiru saboda ban san ya zan fara yi bayani ba. Subhanallah Allah ya sa dai lafiya. Dadi ya faɗa to lafiya ba lafiya ba. Alhaji wata matsala ce ta jima tana damuna na rasa wadda zai min maganinta. Shi ne na ce bara na zo wajenka ko Allah zai sa na samu magani. Matsala fa ka ce Alhaji kuma ba mai magani ta sai ni? Dadi ya yaɗa masa kai. Dadi ya ce to ina jin ka wace irin matsala ce Allah ya sa zan iya yi ma maganinta. Na san ka san ɗana Azad. Na san shi sosai. Masha Allah tunda Allah ya yi ma matarsa rasuwa wajen haihuwa yanzu kusan shekara ta 6 muke ciki amma ya ƙi ya ƙara aure. Duk matar da aka kawo masa sai ya ce baya son ta. Ba ma wannan ba yarinyar da aka haifa masa kullum cikin faɗin take a kai ta wajen mominta. Gashi shi uban nata ko maganar aure babu a tare da shi. Shi yasa nake son a yi ta ta ƙare kwanan nan. Kwanaki muka yi magana da shi akan na ba sa wata ɗaya ya kawo matar da zai aura. Da zarar watan nan ya wuce ni zan zaɓa masa duk matar da nake so in taƙaice ma zancen yanzu wata ɗaya har da kwana 16 ba wani bayani. Shi yasa nake son a ɗaura masa aure ba tare da shi kansa ya sani ba sai dai kawai ya ji labari. Alhaji saboda haka ne yasa na zo wajenka. Ina son mu ƙulla alaƙa tsakaninmu. Don girman Allah ka taimaka ka ba ma ɗana Azad auren ƴarka. Don Allah Alhaji ka dubi maraicin yarinyar nan ka tausaya mata. Dadi ya faɗa tare da haɗe hannayensa waje guda yana neman amincewar dadi. Dadi ya yi shiru yana kallon dadi da matuƙar ganin girman dadi ko da ba kuma ba matsayinsa na shugabansa ba. Yana ganin mutuncin dadi sosai saboda taimakonsa da riƙon amanarsa. Gaskiya baya son a yi zalunci kuma baya mu'amala da masu irin wannan rayuwar. Ya riƙe gaskiya komai zaƙinta kuma komai ɗacinta. Dadi ya kusa minti 3 ba tare da ya ce komai ba. Zuwa can ya numfasa ya ce ranka shi ka daɗe. Hakika na ji daɗi ƙwarai da gaske a matsayinka na babban mutum a ƙasar nan tamu wanda yake ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a ƙasar nan. Ka yi tattaku tun daga gidanka ka zo har gidana wanda ko aikowa ka yi ka ce kana son ganina da gudu zan je. Amma duk da haka ka zo da kanka sannan na ji daɗi da na jin wannan maganar taka tunda har ka yaba da tarbiyyar gidana ka zo nema ma yaronka auren 'yata. Wannan kaɗai abin alfahari ne a wajena kuma ina mai shaida maka ni Musa na ba ma yaronka auren 'yata. Idan ma kun shirya ko yanzu kuke so sai a ɗaura auren. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Dad wanda da ka kalle sa za ka gane yana cikin farin ciki tsantsa. Har sauka ya yi saman kujera ya ce ya gode. Na gode Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan haɗin da za mu yi masa ya sa a ce gwanda da aka yi. Allah ya kalli zuciyoyinmu. Amin ya Allahu. Suka ci gaba da magana. Dadi ya ce idan yana so yanzun nan sai su je masallaci a tara mutane a ɗaura auren. Dadi ya ce zan fi kowa farin ciki amma bari mu fara sanar da iyalanmu musamman ma kai ka sanar mu da yarinyar a yi mata girshi saboda ba za ta ɓata da daɗi ba. Idan ya so gobe sai a ɗaura auren saboda ni ba ma na son yaron ya sani har sai an ɗaura aure. Dadi ya ce to shi ke nan Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Amin ba ɗau lokaci ba dadi ya wuce. Da farin ciki dadi ya shiga gida. Bai sanar da Mummy ba sai da ya je masallaci ya dawo ya sanar mata abin da yake faruwa. Mummy ta wurga masa wani kallo na baka san abin da kake yi ba. Dadi ganin bai samu goyon baya ba akan hukuncin da ya yanke wajen Mummy ya kira Ummi ya sanar mata ya yi mata miji wani wulaƙantaccen kallo Ummi ta rinƙa yi ma mahaifinta tun da ya fara magana har ya gama ya miƙe tsaye tare da riƙe ƙugu cikin tsaiwa ta kalli mahaifinta ta ce wallahi ban ga uban da zai mun irin wannan auren ba haba don Allah. Mummy kina ji fa ta faɗa tare da kallon mahaifiyarta ta ce yi shiru ki kawai Ummi ko ni da nake haka a ce ban
babanku ya rasu, ba wanda zai yi mini irin wannan auren, bari ke da ƙuruciyarki. Yarinya mai jini a jika, kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, a ce za a miki auren nan? Ina lala lala, ba da ni ba. Wannan ai abun kunya ne. Kamar ni a ce an yi min irin wannan aure, ai sai duniya ta min dariya. Level ɗina ya zube ga ƙawaye. Ni wallahi ba wanda zai min irin wannan auren. Ko da ba na da masoyi, bare kuma ina da wanda zuciyata ke ƙauna. Haɗaɗɗen gaye, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga kuɗi, ga kyau, ga izza, ga isa. Ta faɗa cikin shauƙi. Mummy ta yi murmushi take yi. Daddy kam imani yawa ya masa, ya kasa ce da su komai, ya zuba ma sarautar Allah ido yana kallo. Je ki ci gaba da abin da kike yi. Basma ta tashi, ban sani ba. Okay, je ki abinki. Ta wuce kuma ta yi ɗaki. Daddy ya yi shiru yana kallon Mummy. Bai taɓa sanin rashin mutuncinta ya kai haka ba sai yau. Bai taɓa ganin gurɓatacciyar tarbiyya ta ba ma yaransa ba sai yau. ‘Yarsa ta tsaya kansa tana gaya masa magana sarrinta ko nauyinsa ba ta ji. Lallai ya ƙara tabbatar da maganar da ake cewa idan za ka auri mata, ka lura da tarbiyyarta da tarbiyyar gidansu, wacce take da tabbacin za ta yi ma yaranku tarbiyya mai kyau. Numfasawa ya ce, yanzu Hajiya abin da kika yi kin ga ya dace kenan. Dalla dakata Alhaji, Mummy ta faɗa tare da ɗaga hannu. Akan me ina ji ina gani zan bari a cutar mini da ‘ya? Ko ba komai, kai da kunnenka ka ji ta ce akwai wanda take so. Don haka wallahi ba zan yarda ka yi mata auren dole ba. Saboda ba wanda zuciyarta take so. Hajiya ƙaramin mutum kuke son mayar da ni. Ko me bayan na riga da na sanar masa zan ba ma ɗansa auren ‘yata. Wannan kuma kai ka jiyo matsalar ka ce da kake wannan zancen ‘yar. Ai ba ita kaɗai gare ka ba, ko da ba kai ka haife ta ba. Ai ‘yarka ce tunda ‘yar yayanka ce. Kana da ikon zartar da hukuncin da kake so a kanta. Ba wanda zai tambaye ka dalili. Gashi ta isa aure. Dan kaf unguwar nan ba ɗan sa'arta, duk ƙasanta suke. Gashi ba masoya gare ta ba. Bare a ce tana da wanda take so. Don haka ka je ka same ta ku ƙarƙare zance. Ni ka ga tafiyata, ta faɗa tare da tashi ta wuce. Daddy ya yi shiru yana tunanin maganar Mummy ta faɗa kafin ya tashi. Ya rasa abin da zai yi, har ga Allah ba zai iya kiran Daddy ya sanar masa ya janye maganar auren ba. Gashi wadda ya ce zai ba su aurensa ta ƙi amincewa. Yanzu ya zai yi? Basma dai ba ta isa aure ba. Ko da ma ta isa, tana ganin yadda yayarta ta yi, ita ma ai ba za ta amince ba. Ya jima zaune a falo shi kaɗai, cikinsa ya yi sanyi. Ya rasa abin da ya yi. Haka ya miƙe ya je ɗaki. Daidai ya kawo ɗakin Alisha, ya ja ya tsaya ya kalli ƙofar ɗakin. Zuciyarsa ta fara saƙa masa da me zai hana ya je ya samu Alisha, ya tabbata za ta amince ko don ta faranta masa. Anya ko za ta amince? Ya faɗa a fili tare da girgiza kai. Ya kama hanya zai wuce har ya yi taku 2 zuwa 3 sai ya juyo ya ce, bara kawai na gwada. Ya faɗa tare da juyawa ya tsaya bakin ƙofar ya ƙwanƙwasa ƙofar. Alisha na zaune saman sallaya tana karatun Alkur'ani mai girma. Ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ta ma yi tunanin ko uwani mai aiki ce, saboda ita kaɗai ce idan za ta shigo take ƙwanƙwasa mata ƙofa. Amma idan ba ita ba, sai dai kawai ta ga mutum a kanta. Tana kai aya tsaye, ta miƙe fuskar ta murmushi tana buɗe ƙofar ganin Daddy ya sa sai da gabanta ya faɗi. Ba shiri ta ja baya. Da sauri ƙirjinta na dukan uku. Kanta a ƙasa ta durƙusa. Muryarta na rawa ta ce, Daddy, ina wuni? Kai tsaye ya ce, zan iya shigowa? Da sauri ta sheɗa masa kai tare da faɗin shigowa ya yi. Ya bar ta nan durƙushe a wajen. Daddy, ina wuni? Kai tsaye ya ce, zan iya shigowa? Da sauri ta gyaɗa masa kai tare da faɗin shigowa ya yi. Ya bar ta nan durƙushe a wajen yana kallon ɗakin tsaf-tsaf. Duk da ba wasu kaya masu kyau ne da yawa a ciki ba, don daga wardrobe sai gado da mirror. Amma ɗakin ya burge sa. Ya kalli gefen gado inda take shimfiɗe da sallaya ya yi murmushi. Juyowa ya ganta durƙushe a wajen ya ce, taso mu mana daughter. Alisha ta ɗago kanta ta kalle sa cikin mamaki na kiranta daughter da yi, saboda rabon da ta ji kiranta da wannan sunan tun lokacin iyayenta na raye. Tashi ta yi duk da har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Daddy ya yi mata nuni da alamun ta zauna.
Zauna gefen gado ta yi ta mayar da dubansa gare ta ya ce, Dota na zo neman alfarma ce a wajenki, ban sani ba ko zaki min, ko zan samu. Ta yi shiru ta kalle sa ta yi ƙasa da kanta tana tunanin wace irin alfarma ce dadi zai zo nema a wajenta. Kin yi shiru baki ce komai ba, ko ke ma zaki watsa min ƙasa a ido ne kamar yadda ummi da mahaifiyarta suka yi min. Muryarta na ɗan rawa ta ce, ka faɗi abin da kake so dadi, muddin bai saba addinin musulunci ba zan maka shi da yarda Allah. Da ta faɗi haka dadi sai ya ji wani irin bala'in daɗi a zuciyarsa. Bai ɓoye mata komai ba, ya zayyano mata duk abin da ya faru tun daga zuwan dad har maganar da suka yi da ummi. Lokacin Alisha wallahi gaba ɗaya ta ji duniyar ta tsaya mata. Allah ya gani tana bala'in ganin girman dadi. Haka take kallonsa tamkar mahaifinta, duk da shi ma ɗin mahaifinta ne domin ƙanin abbanta ne. Kamar yadda idan mahaifinta ya nemi abu a wajenta ba za ta iya bijire masa ba, haka shi ma dadi ba za ta iya tsallake maganarsa ba, ta rasa amsar da za ta basa. Dadi ya zauna kusa da ita ya ce, Dota don girman Allah ki taimaka ki rufa min asiri. Mutumin nan yana ganin girmana, ni ma ina ganin nasa. Yanzu idan na kira sa na ce na jinye maganar nan wallahi mutuncina da ƙimata duka za su zube a wajensa. Zai ɗauke ni mutumin banza mai baki biyu. Na san wannan ba abu bane mai sauƙi ba saboda rayuwarki ce, duk da haka idan kin ci ba za ki iya ba wallahi ba wani abu bane ki sanar mini kawai, domin ko 'yar da na haifa ta cikina ta kalli cikin idanuwana ta sanar min ba za ta iya aurensa ba. Ya ƙarashe faɗa cikin tausayi. Dadi kai mahaifina ne, na san ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba, na amince. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Kin amince? Dadi ya faɗa yana kallonta. Gyaɗa masa kai ta yi. Hawaye masu zafi suka zubo mata. Wani irin hogin dadi ya mata cikin tsantsar farin ciki ya ce, Ubangiji Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki zama da duniyar nan lafiya. Allah ya sa wannan aure ya zame mana alheri mu duka. Allah ya gafarta musu yaya. Allah ya gafarta musu. Na gode Dota. Na gode da kika fitar da ni wannan matsalar. Ya daɗe yana yi mata addu'a. Alisha ta lafe a jikinsa duk da tashin hankalin da take ciki. Amma hakan bai hana ta jin daɗin yadda suka kasance yanzu tare da dadi ba. Sai yanzu ta ji ashe tana da mahaifi har yanzu, musamman addu'o'in da ya yi mata. Sai da aka fara sallah sannan ya bar ɗakin, zuciyarsa cike da farin ciki. Daga wajen dadi kai tsaye gida ya nufa. Tun kafin ya isa ya kira 'yan uwansa ya shaida musu yana son ganin su. Bayan ya isa Ammi kawai ya sanar ma da zancen auren, ya ce kar ta sanar ma kowa sai an ɗaura. Bayan 'yan uwansa sun zo ya sanar musu duk abin da ya faru, su ma sun goyi bayansa 100% akan hukuncin da ya yanke. Alisha cikin dare kasa bacci ta yi, sai juyi take yi, zuciyarta gaba ɗaya ba daɗi. Ta miƙe ta je ta yi alwala, ta shimfiɗa sallaya tana nafila. A ƙarshen raka'a ta yi sujjada ta fashe da kuka tana kai ma Ubangiji kukanta. Ta jima kafin ta ɗago ta sallame. Washe gari ƙarfe 2 aka ɗaura aure. Momi ta yi zaton maganar ta wuce, sai kawai ganin dadi ta yi ya shigo ɗauke da goro tare da wani ɗan uwansa, shi kuma yana riƙe da kuɗi masu yawa don aƙalla za su kai 1 miliyan. Ai ba shiri Momi ta miƙe, dadi ya ajiye goron hannunsa wanda suke tare da ya ɗaura kuɗin saman goro ya kalli Momi ya ce, To Hajiya, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa can ne gidanta. Momi ta masa kallon me kake nufi? Ya yi ma dadi sallama ya wuce. Momi ta kalli dadi ta ce, Wannan na me sadakin Alisha ne. Yanzu ma haka an ɗaura aure 'yar albarka. Ya faɗa tare da dukawa zai ɗauki kayan, sai ga mamma ta shigo. Dadi ne ya kira ta ya sanar mata ya yi mata bayanin komai. Bata ji daɗi ba gaskiya, don bata so a ce auren Alisha ya kasance a haka ba, duk da tana son ta ga ta yi aure. Amma bata so ya zo a haka ba. Sallama ta yi ta ƙara so cikin falon. Masha Allah, Masha Allah, wannan ne sadakin, barakallah, ta faɗa. Dadi ya ce shi ne 1 miliyan 1. Mamma ta zaro ido, Momi kuma sai da cikinta ya yi ƙara jin an ce 1 miliyan 1 ne sadakin Alisha. Masha Allah, Ubangiji ya sanya albarka a ciki wannan lamari, mamma ta faɗa. Amin ya rabbi. Dadi ya mika mata kuɗin ya ce ta je da su ta nuna ma Alisha. Ta karɓa ta wuce ta yi ɗakin Alisha. Wannan ne dadi da mamma a wajen Alisha. Dadi dai ƙannen abbanta ne.
mahaifinta ya saki nono ya sha, nonon shi ya kama. Abbanta su uku ne wajen iyayensu, maza 2 mace 1. Mace Allah ya mata rasuwa. Abbanta mutum ne mai jama'a, mai taimakon al'umma. Bayan ya ga mutum baya son ya ga mutum cikin dukiya, baya son ya ga mutum cikin damuwa, kuma Allah ya ba su tarin dukiya. Bai taɓa yi faɗa ko gaba da shi da wani abu ba. Duk sati ranar Friday gidansa haka za a tara mutane kamar gidan biki, an cika ya sa ya dafa abinci mai rai da lafiya. Ya sa a dafa abinci mai rai da lafiya, a ba ma mutane da drink, sannan idan ka gama cin abinci za ka wuce da takeaway ɗin da ɗinka donuts da ke a ciki. Alisha su biyu ne a wajen iyayensu, daga ita sai ƙaninta. Iyayensu na mugun son su domin duk abin da suke so ana musu. Mommy idan ka ga kulawar da take ma Alisha, wanda bai sani ba zai ɗauka ita ce ta haife ta, duk da ba gida ɗaya suke ba. Idan ta siya masu Basma wani abu to tare da Alisha, haka su ma iyayen Alisha. Muddin wata ya kai ƙarshe haka za a kira a turo Basma su je su yi musu shopping, sai abin da suke so shi za su zaɓa. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.